Malamin Izala Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna ya sauka a kan 'yan ɗariƙa inda ya caccake su a kan maganganun da suka yi na haɗa babban malaminsu na Izala da babban malamin nan na jihar Kano Al-Sheikh Abdullahi Uwais Madabo, inda ya nuna rashin dacewar waɗannan maganganun da malaman ɗariƙa daga cikinsu suka yi irin su Malam Abubakar Sani Maɗatai, inda suka ce malamin na ɗariƙa Sheikh Abdullahi Uwais Madabo ba shi da tsara a wannan lokacin a cikin 'yan Izala, inda suka ce in ma dai akwai wanda za a iya kwatanta Sheikh Abdullahi Uwaisu da shi shine wannan malamin nasu Malam Ibn Taymiyya. Sai dai wannan magana ba ta yi wa 'yan Izala da yawa daɗi ba, inda Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna ya fito yana nuna rashin jin daɗinsa da wannan maganganu, inda ya dinga yin ƙoƙarin kariya ga wannan magana, inda har ya ɗauko tarihi daga cikin annabawa ya kafa domin dai tsayar da wannan magana. Babu wanda za su kwatanta shi da shi a cikin ahlus sunna kakab a Najeriya a mustawa ta duniya ma a ilimi, sai idan an tsallaka an tafi zamanin su Ibn Taymiyya, shi kaɗai ne suke ganin daidai da shi a gidan ahlus sunna ta fuskar karatu, shi ne Malam Abdullahi Uwaisu, wanda ta fuskar akhlaqu da ɗabi'u suka ci ya ma fi Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, saboda shi Ibn Taymiyya fitinanne ne, bai san zaman lafiya, an kukkulle shi a kurkuku. Wannan mun ba da amsa cewa sunnar Allah da ya aiko annabawa, galibi annabawan rigima suke yi da mutanensu. Ba za kuma ka auna ka ce wannan dalili ne akan annabawan fitinannu ba ne, ba sa son zaman lafiya, sai dan ita gaskiya haka ɗabi'ar da take. Saboda ka annabi Nuhu ya ishe ka misali, shine annabin farko da Allah ya fara aikowa, sannan mai gidansu babban su gabaki ɗaya annabi Muhammad ya isa ya zama misali ta yadda garin da aka haife shi mutanen garin suka kore shi daga garin. Yanzu ba za mu ce wannan shi ne ma'aunin da za a gane cewa manzon Allah fitinanne ba ne, baya son zaman lafiya shi yasa aka samu wannan. A'a, ita gaskiyar ita haka take, ita ɗabi'ar take nan. Wannan Malam Abdullahi wasu da suka tsallako da shi rigiman nan, tsakani da Allah ba mu so su tsallako da shi ita ba, kuma shi ma bai kamata ya shiga ba. Yana cikin kwamitin shura da aka kaba, dattijan malamai da shekarunsa da komai da yana karantarwarsa, ba ruwansa da kowa, kuma ba ruwanmu da shi. Aka zo a gurin muƙabala, yawa madallan itiradi akan al-Imam Sakhawi, a nan take suka faɗa min cewa shi Sakhawi guda biyu ne. Sakhawin da yake so ya faɗa ba shi bane. Ya dawo wajen karatu yake cewa in za a shirya muƙabala ya zo a zo da malam lawan zai zo da littafi miliyan, shi zai zo ba littafi.